wasu suna farin ciki wasu suna damuwa. Al'amari na duniya wallahi bai misaltuwa. A fara da kai a yau gobe ta shida wani zamani nake nabi mai sa a yi sansani. Lokacin kawai jira sannan ba a ba wani dan zane ake gini da karge haƙin wani. Kowa ya dubi lambaran wani masa dariya to a gabansa ya sani sai riske hayaniya. Idan zane ake gini malam je ka tambaya kafar wannan fitare ba ta ma ka tafiya. Kuma za a yi maka kai dai ɗauki haƙuri kuma yana da lokaci hada rashi da jinkiri. Rabo ma ya ɗebo wani hanyar gauye ko gari gaggawa ta sanya ɗan akuya faɗa ƙasiri. Rikona ga mai sama Allah a kula da ni domin sai ya dalwara dan shi kai zamani. Wayo kai ce duniya mutanen gele-gele waɗansu sun wuce yau ne a dandali. Kada ka taba ka kuskure na cuta a hali ko kuma ya kasance cewa ka zama to mai ɗan hali. Jajirce mai ɗa kawai na wanda ka zai zo karkamin ta yaudara ta zo ta yi magizo. Shi kyawo na tafiya hakika a waiwaya wagon rago ake wajaje ku tambaya. Yi kokari ka fi da kai inda ka hangi damuwa domin ita sada na karya azartuwa. Misali ka tsara kai malam dobe kai nuwa ba sassa take tare ga ta tana sama ruwa. Kuma ya rabu ya rabe ba hana shi wanzuwa a gefen mu'amala karama yare yan uwa. Mai nazari magana mai zai samu dausayi sa'o'i suna gudu mai duba da yanayi. Kar ka fara sanya kai cikin kagane kai mai nazari na rayuwa kuma ya hayan zamani. An kwanto na gatari haka rike karata marmai maka ɗan kira ka tafi kara kawai waya. Kar ka sun kuyar da kai jiga kara tsagangaya da rabuwan ka fice a gaba kai ta dariya. Sai na zaza sharuwa ruhi akwai kishi wanda ya maka tsangwama yara kar kai mishi. Wanda ya maka dama alfarma kai mishi mai nazari na shaguwar hakora da dadashi. Ga Allah zan godiya wata misaltu ba shi ne wanda har idan zai ba hana shi ba. Kuma yana da lokaci da ba ya wuce mu ba sauri ba gurin zuwa ba hage fa'idar. Alaƙa da shaguwa ta asali farin digo zane ne ga zaguwa. Wasu suna farin ciki wasu suna damuwa. Al'amari na duniya wallahi bai misaltuwa. A fara da kai a yau gobe ta shida wani zamani nake nabi mai sa a yi sansani. Lokacin kawai jira sannan ba a ba wani dan zane ake gini da karge haƙin wani.